Assalamu alaikum masoyanmu maza da mata na duniya baki daya. To albishirinku gobe ne za a sake wannan shahararren waƙan nan da kwaɗe kuna jira, wato kishiya. Kar ku bari a baku labari, za a sake wannan waƙa ne a YouTube channel ɗinmu mai suna 3SP TV. Kar ku bari a baku labari. Amma wannan waka ba ta da alaƙa da wakar Sambisa, saboda wasu suna ta zaton Sambisa 4 ne. A ba Sambisa 4 bane, wannan sunan wakar kishiya. Sunan wakar kishiya, insha Allah gobe ku bibiyi YouTube channel ɗinmu, in Allah ya yarda za mu dora ta sai kun kalla. Assalamu alaikum masoyanmu maza da mata na duniya baki daya. To albishirinku gobe ne za a sake wannan shahararren waƙan nan da kwaɗe kuna jira, wato kishiya. Kar ku bari a baku labari, za a sake wannan waƙa ne a YouTube channel ɗinmu mai suna 3SP TV. Kar ku bari a baku labari. Amma wannan waka ba ta da alaƙa da wakar Sambisa, saboda wasu suna ta zaton Sambisa 4 ne. A ba Sambisa 4 bane, wannan sunan wakar kishiya. Sunan wakar kishiya, insha Allah gobe ku bibiyi YouTube channel ɗinmu, in Allah ya yarda za mu dora ta sai kun